amarya na kalli shigowar sun jero, suna wani taku dagwas dagwas ga murna har ya kwararo, ga dangi duka suna murna lalle yau ne ranar aure. Amarya ango auren su aka daura ranar ta zo, ubayo angon Asiya kuri ya kauna kun yo aure. Ubayo ya zama ango ya fita daga layin gauraye, Asiya ce matarsa yau ita ce ta zamto amarya. Auren kauna ne na kalli suna wani kallon soyayya, to kauna ta yi kauna dan ubayo ya zamto na Asiya. Yau ne aka daura sai ku nuna murna ku zo ku taka, auren so kuka yau shi yasa a yau ma nake ta waka. Dangi da abokai na farin ciki ranar auren ku, amarya ango yau kun je daga tuta kun yau aure. Ya shadda ya dau wanka, amarya na ganta ta sa a tamfa ta dau wanka. Lalle kun dace shi yasa na zo ni in muku waka, zama na amana wannan shine ake kira da zaman aure. Murna domin yau kika zama amarya, ubayo ka dace domin na san ka samu amarya. Asiya na san tana da kunya ga ladabi da biyayya, ubayo ka damke amanar ta kar ka bari ta yi kuka. Ubayo ya zama angon ki yau Allah ne fai tsaro, ke kuma ke ce matarsa a gare ki ya zama tauraro. Yana kaunar ki dan zai hana hawayen ki su kwararo, gare shi ki zama mata ta gari mai ladabi da biyayya. Amarya ango yau dai soyayya ta yi muku rana, kun yi auren ku kun huta kun zamto yan amana, ku zauna zaman amana ni wannan ne fata.